'Yar Hanna a Legas, kashi na 17. Ɓangaren su Bilu kuwa sai Mima take kelaya amai, gaba ɗaya ta galabaita ga jini ya ɓalle mata. Da sauri Bilu ta kira su Baffa suka zo. Sufiyan ya ɗauko kayan aiki ya fara duba ta. Abin ya ba shi mamaki kamar yarinyar nan ciki ne da ita. Ƙarshe dai ya tabbatar musu da cikin ne da ita. Nan suka zuba salati mami kam tuni ta shiga tashin hankali. Hajiya Binta ta ce ai ga irin ta nan. Dama in har za ki riƙa ficewa ba tare da kina yi wa 'ya'yanki tarbiyya ba, kina lura da duk wani motsinsu to irin haka ce za ta faru. Rayuwar yanzu ba mazan ba matan ba, zamani ya lalace. Ke kenan ko ba aiki kafar kina kan hanya, ba jawo 'ya'ya jiki balle ki san damuwarsu. Bacci kawai ke shigo da ke cikin gidanki. Sufiyan ya zare mata ido ya ce uban waye miki ciki. Shiru Mimi ta gabanta na tsananin bugawa. Jikinta har rawa yake ta ce ya Imran ne sai kuma ta fashe da kuka. Salati kowannensu ya sa cike da tarabbabi. Imran ɗan yayar mami ne. Waya mami ta ɗauko da sauri dadi ya ce mu ba sannu. Idan muka koma sai mu yi duk abin da ya dace. Da wannan shawarar tasa kowa ya kama gabansa. Ba ƙaramin kuka Mima ta ci ba. Babban tashin hankalinta ita ma za a iya nuna ƙyama gare ta. Sufiyan kuwa cikin farin ciki ya ƙarasa fat ɗinsa. Ya gabata falo sai anti Zulfa'u ya dan so sakiya ya ce dan Allah, kafin ya karasa ta ce bari na kira ma ita. Shiga ta ciki ta same ta kwance kan cinyar Umma suna ta hira. Ta ce iye wai ke har yanzu baki girma ba, to ki zo mijin kina neman ki, ta faɗa tana dariyar tsokana. Halimatu ta turo baki ta ce ki ce mai nayi bacci. Duka Umma ta kai mata ta ce dan ubanki tashi ki je. Cike da shagwaba ta ce wallahi Umma ni. Umma ta ce Halimatu zan bata miki rai Allah. Tashi ki tafi. Ba yadda ta iya haka ta ɗauki hijabinta tana wani zumburo baki. Anti Zulfa'u sai gunsa dariya take. Da ta zo wucewa ta gefenta ta mata raɗa a kunne. Ta ce ki gama guje-gujen dole shi ne zai sa mana 'yan biyun da zaki haifa mana. Halimatu ta kalle ta tare da hararta da sauri ta fita. Sai lokacin dariyar da Anti Zulfa'u ke guntsewa ta fito. Bedroom ɗinsa ta shiga bakinta ɗauke da sallama yana zaune. Ya amsa tare da tashi ya riƙo hannunta. Ya ce ko nema na ma baki yi ko? Zamewa ta yi tare da ƙwace hannunta ta zauna. Ta ce gani. Miƙa ya wani gantsare ya ce tausa zaki min na gaji. Gadon bayana ciwo yake min. Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido ya ɗaga mata gira. Gabanta ya faɗi ta ce ni ban iya ba. Ya ce to zo na koya miki. Ta sake kallon shi ta ga ya saki fuska sosai. Ta saukar da kanta ƙasa. Ashe dai yana kyau idan yana fara'a. Maganan da ya sake mata ne ya katse mata tunani. Matsawa ta tana ɗaura fuska ta ce a'a na gode. Jawo ta yi jikinsa ya cire mata hijabi tana wasa da zarazaran yatsunta. Ya ce guduna kike ko? Ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce ba na ce ki rika min magana ba na son ɗaga kai. Ta ɗago kai ta sake kallon shi tare da kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. Dariya yana ƙoƙarin kawo bakinsa a fuskarta. Da sauri ta kautar da kanta ganin yana neman yi mata kiss. Wayarsa ce ta yi ringin da ke gefenta, ta miƙo masa ba tare da ya umarce ta ba. Kawar da kanta ta yi gefe ganin sunan da aka yi sebin namban sweetheart. Rejectin kiran ya ajiye wayar yana shirin yin magana, sai wani kiran kuma ya sake shigowa. Tsaki ya kashe wayar cikin sanyin murya ta ce, ka ɗaga kiran mana. Ya kalle ta sosai duk da ita ba kallon shi take ba. Ɗagawa ya kara a kunna ba tare da ya yi magana ba. Daga cikin wayar aka ce hello sweet kana ina? Gani nan na dawo. Wallahi yau ina cikin tashin hankali. Momi ba lafiya dadi kuma an kama shi don Allah ka zo. Wallahi komai ya rikice min ba ni da mataimaki. Kashe wayar yayi wato amfaninsa ya tashi kenan shine ta kira shi. Halimata ya ji tana cewa na gode sosai da ka kubutar min da su Umma. Kallon ta yayi sosai kana ya ce ni ma ai mahaifiyata ce. Don haka ki daina yi min godiya. Ni dai fata na Allah ya sa ta amince da Uncle Usman ta ce amin. Suka ɗan yi shiru har yanzu ita yake kallo, wato yarinyar gaba ɗaya ta ƙara zama cikakkiyar mace. Kallonta kaɗai idan yana yi yana shiga shauƙin da ƙyar yake iya sarrafa kanshi. Ta ɗago kanta ta ce saura wata ɗaya mu rabu ko? Kamar jira yake da sauri ya haɗa bakinta da nashi. Yana wani sakar mata zazzafan sumbata. Tun tana noƙewa har ita ma ta fara hawa kan network, tana mayar mai da martani. Tunawa da ya yi ga halin da take ciki ya saurara, tare da cire bakinsa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da rufe fuskarta. Murmushi ya a zuciyarsa ya ce ba za ta yi wahalar kamu ba. Ganin lokaci ɗaya ya birkita mata lissafi.
A fili kuwa sai ya ce yaushe za ki yi wanka? Dan turo ƙaramin bakinta ta ce jibi. Kwanciya yana kallon ta ya ce to ki shirya tarbata. Da sauri ta kalle shi ta ce ka manta irin auren da muka yi? Kama hannunta ya ce ko da su ɓatar baki ba na so ki ƙara faɗar haka. Wallahi ko haka bata faru ba Halimatu ba zan iya sakin ki ba. Tun ranar da wani abu ya shiga tsakaninmu na ƙara fahimtar ke ɗin ta gari ce. Ƙasa ta yi da idanunta tana wasa da yatsun hannunta. Ba wacce za ta kalli Sufiyan ta ce bai mata ba, sai dai idan bata samu ba. Amma a fili ta ce ni fa gaskiya ba zan iya zama da kai ba. Da sauri ya ce don girma Allah ki rufa min asiri. Sai da ta gama wana shi tukunna ta saki ranta. Tana mamakin yadda ya fara son ta yanzu, ko dai jikinta yake so, amma tunawa da ta irin tausayawar da ya mata a baya, ya sa ta ƙara yadda ita yake so. Ɓangaren Jalila ko tun da safe take ta gararan ba, gashi ita ma buƙatar hutu take, ba wajen dadi ba ba wajen momi ba duka ba sauƙi. Rasa inda za ta sa kanta ta yi tuni ta fara nadamar rayuwar da ta yi a baya. Da ma ta tsaya ta yi karatunta da ta rage zafi, to ta yi biyun babu. Babban takaicinta cutar HIV da Natasha ta sa mata, ashe ta wannan hanyar ma ana ɗaukar cutar. Hawaye ta share ta shiga inda mahaifiyarta ke kwance rai hannun Allah, ta ce sannu momi. Har ita hajiyar Sufiyan ɗin na kira amma ba wanda ya zo. Da ƙyar momin ta iya cewa wallahi Jalila duk wanda ya ji abin da mahaifinki ya aikata, to ba wanda zai dube mu ko ma ya raɓe mu. Ashe da sa hannunsa a duk wata fita da ake yi da yara ana sace su. Kalli ki ga halin da nake ciki, tsutsotsi ke fitowa ta gabana saboda nema na da yake ta baya don abin duniya. Kai na Jalila, ita kanta antinki Zulaiha tana kwance rai hannun Allah. Mijinta ya sake ta saboda tana tara mishi mata a gida. Ga jini da ya balle mata likitoci na ta kokari a kanta. Jalila ta fasa ihu ta ce momi ni ma abin da nake kenan. Turawa nake bi. Gashi na haɗu da cutar HIV. Ashe namban da na gani a jikin Natasha ta ƙungiyar su ce. Suna sawa mutane cuta musamman ma musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ba matabbata bace. Babban buri na ki auri Sufiyan. Yanzu kuwa yayi miki nisa kin ki jin magana ta. Wayar Jalila ce ta yi ringin, wata bakuwar lamba ce aka kira ta da ita. Tana ɗauka ta dafa kirji ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi anti Zulaiha ta mutu. Momi ta ce wayo Allah mun tuba ka yafe mana. Daga wannan sai wancan. Jalila babu komai a gidan da muke ciki. Hukuma ta kwace komai da dukiyarsa ta banki. Nan suka sa kuka gaba ɗayansu cike da nadama. Washe gari da safe kotu ta yanke wa Alhaji Idris hukuncin kisa ta hanyar rataya, saboda Allah ne kaɗai ya san adadin yaran da ya salwantar. Wasu kuwa yanka su yake. Kashe bidiyon ya duba hakim ya ce, wallahi ina ƙara jin tsoron rayuwar nan. Kalli ka ga yadda Alhaji Idris rayuwa ta mai da shi. Hakim ya ce ai baka gama abin tausayi ba. Jalila duk ta fita daga kamanninta. Sufiyan ya ce kowa ya da kyau kansa. Allah dai ya ƙara tsare mana imaninmu. Hakim ya ce amin ya Allah. Mahaifiyarta ma tana cikin wani hali. Allah dai ya kyauta, ya faɗa yana tashi. Sufiyan ya ce sai ina kuma. Hakim ya yi dariya ya ce gurin Bili mana. Zan je mu kwashi soyayya. Sufiyan ya ɗan harare shi ya ce shi yasa gaba ɗaya ka susutar min da ƙanwa ko? Yau ma dadi zai dawo, yana kan hanya don ba abin da bai ji ba. Hakim ya yi dariya tare da gyara zaman hularsa ya ce Allah ya dawo da shi lafiya. Sufiyan ya ce amin, ya ci gaba da aikinsa. Imran ne zaune gaban iyayensa ya rasa tudun dafawa. Abin duniya duk ya biya ishe shi, musamman ma da ya ji Mimu ta tona mai asiri. Tabbas san Mimu ne ya sa suka aikata wannan ɗanya aiki. Babban tashin hankalinsa iyayensa sun ji komai. Mahaifinsa ne ya katse masa tunani da cewa tunda ka ɓata musu rayuwar 'ya, to wallahi mahaifarta na tsarkaka zan aura maka ita. Ku je can ku ƙarata, don mun riga da mun gama magana da mahaifinta. Ai wannan shashanci ne. Kun san illar zina kuwa da irin masifar da take jawowa? To bin zira'a take. Hawaye ya share ya ce don Allah abba ku yafe min, wallahi na yi nadama. Ummi cike da tausayin ɗan nata ta ce Allah ya yafe mana, amma Imran ka kiyaye, wallahi kar na ƙara jin makamancin wannan abin. Ya ce Ummi insha Allah ba za ku ji ba. Ya dawo da dubansa gun mahaifinsa ya ce abba baka ce komai ba, don Allah ka yafe min. Abba ya ce na yafe maka, Allah ya shirya mana ku. Imran ya ce amin ya Allah. Ya tashi ya bar falon, jikinsa duk ya yi sanyi. To mai sauraro a nan zan dakata. Mu haɗa a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da ci gaba da yi mana subscribe, like da kuma comment.
Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.